daɗin ka oga. Oga oga. Allah oga ka ga kasuwar da na yoyo ko oga. Yaran nan ya dan yi mun ma wannan kwa. Amma dai shikenan oga. Jama'a ai sai ka kuma nake ma smart ko ba ka da kai dai ci gana ai dai a koko ya kai. Amma oga ko ni dai kasuwar da yoyo ya kamata ka ci a kan duba. Oga, oga fa in yaje dubai ya dawo ko karfe za a rinka auna mana su tutuwa a gidan kwakilo kawai sai ma san me yasa yau injin mota ta a gidanka wannan shike shede ko mota ta ce kasa shin tambayar da nake ka gama don Allah ni sai suna sai su wuce kai wannan ne magana ba ni ban gama ba madaman na gama ba to ai sai ka bari yi magana kai ko kuma mota ta oh yo Allah yo kai ko ka ba ni magana ka yawa yanzu na jibugu motarka an ka sace ka taho nan ka ga injin mota ka ko shin nan gidan ina ka ga ansa signboard din nan gidan gidan barayi na ko gidan san kan sata na in so ko ta ba sa sa signboard to ko wannan san barayi na ko ni dai tunda an mani an dauki an dauki mu mota shin da ka dauke ka ba tura duk duniya ka dayo irin wannan mota kai ko a wannan mota ta ci ba gaskiya na ba ina ta gaurin motar ka bi ban ta gaurin motar ka gaurin mota na suna gida magana ba ni wannan wannan wallahi zan sa alaƙumi min kai kai in ba mai ƙara ganin kai da ganin ka wallahi sai ka shekara biyar wai wai oga wannan da shi ko ina zuwa ni yanzu zan bi dai kunje oke oga mun tana wannan an story ne ake kai wallahi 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 sun sun mutuwa nan hannuna na dama ina sun sun mutuwa hannuna na dama ni nan gefe na mutuwa ce wallahi hannuna na dama kai kai wai oga yana magana kana masa